Aji kan da ta iya maro-maro. Kai. Ai na faɗa maje nan da dai maro-maro din nai. Allah ko Allah ni nan ban ji shi ba. La haula wala quwwata. Ai. Ai ya ba ne kuna la biya. Ba dai. Kai. Ba dai ba dai. Ai ka bari naji ne yau wannan ya fa naje zaki. Ai to faru faru shi ne. Fara gina. Yau ba. Ina da kula. Ai ga yanka. Yau kai. Za ka ga wani. Ban ga dai wani rija. Gabar fa nan ne gabar ka kalla gabar fa nan ne gabar ya dai ban ga mai mawo ka wai sabane yau